Purchase your tracks today. Yau da ne da fadini kai Ibrahim dan bari. Na san ki na kaunar ki na mai da ke kamar yar sarki kin mai da ni kamar wani banki na gane shin kike mamaki dai bincike akan halin ki fagen yaudara fakin dau maki wai su kike a yau in biki kin canye kudade na kin rusa dukkanin guri na wai haka ne kike mun kauna ni kan ban gane ba wannan so ne koko cuta domin ni ba zan kara ba da ta yaro dan baba wahalar jiya ba zan koma ba domin na samu mai sona iya wuya ba ta guduna kullum tana a cikin raina sai na tuna da dare rana kullum da safe ni tashi sai na kira ta bar sona da ce da ita ina kwana da ce da launin kiyayana kai ma kana a cikin raina a dukkanin su masoyana babu kamar ka yayana kwarai hakan ne kan mata buri na ki zamo mata a tare dukkan yan mata babu kamar ki baby na dan ke ce a cikin raina Shi so haka yake in ka samu sai ka rike abokina kai dai sai ka kula 'yan matan zamani akwai yaudara ka kara ankara batuna ka rike yau na samu mai sona iya wuya ba ta guduna kullum tana a cikin raina sai na tuna da dare rana kullum da safe ne tashi sai na kira ta a bar sona da ce da ita ina kwana da ce ka dauna kiyayana kai ma kana a cikin raina a dukkanin su masoyana babu kamar ka yayana kwarai hakan ne kan mata buri na ki zamo mata a tare dukkan yan mata babu kamar ki baby na dan ke ce a cikin raina yau na samu mai sona iya wuya ba ta guduna kullum tana a cikin raina sai na tuna da dare rana kullum da safe ne tashi sai na kira ta bar sona da ce da ita ina kwana da ce ga launin kiyayana dauda na fati ne zan fata saki ji ne baby gadda ki banne yau na samu mai sona iya wuya ba ta guduna kullum tana a cikin raina sai na tuna da dare rana kullum da safe ne tashi sai na kira ta bar sona da ce da ita ina kwana da ce ka dauna kiyayana kai ma kana a